Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Am abarka mana kasan jaruku ayo wani sabon video. Kamar kullun dai muna kawo muku editing din foton mu. Sai da kuma za ku insha Allah. Ayo mun kawo muku wani sabon tsari ta yadda muka gaya muku a baya. Za mu irin gyara foto kana canza mishi kamar color tafi irin yadda kake so kai masa. Duka kana samun su a cikin sa PicsArt insha Allah a tare da duk cewa za mu shi mun yi ku sai da muke shi insha Allah Oh,